Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mun samu labari mai tayar da hankali na kisan gilla da aka yi wa wasu yan uwa da suke dawowa daga carin sikirin shekara a Bauchi a gidan Maulana Sheikh Tayyib Usman Bauchi. Wa'inda aka cire su aka kashe su a cikin jihar Plateau. Wannan labari ya girgiza kasan nan gabaki daya ya cai da hankalin jama'a. Na farko muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karbi shahadar wa'innan bayin Allah da suka rasu. Allah ya gafarta musu. Muna mika ta'ziya mu ga Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi da kuma iyalan wa'innan shahidai. Allah ya kyautata hakuri, Allah ya kiyaye gaba. Mun samu labari cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun riga sun bada umarni an fara daukan matakai wajen neman waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin. Muna fata Allah ya bayyana su kuma Allah ya bada ikon hukunta su yadda doka ta ce, saboda bin haƙƙin waɗannan 'yan ƙasa waɗanda suka yi wa kisan gilla. Muna kira ga 'yan uwa gabaki ɗaya da a yi haƙuri, a bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Kada a ɗauki doka a hannu, kada a ce za a yi ramuwa. Kuma a ci gaba da addu'a ga ƙasa da shugabanni. Allah Ubangiji ya ba su ikon kawo mana tsaro. Allah Ubangiji ya kwantar da hankalin ƙasar nan, ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Waɗannan fitintunu da suke tasowa, Allah ya ije mana su. Allah ya dawo da ƙasar mu arzikinta da kwanciyar hankalinta da zaman lafiyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.